Shugaban yaƙi da cin hanci da rashawa kenan na reshen jihar Kano, ƙarƙashin jagorancin barista Muhiyi Magaji Rimin Gado, yayin da ya kai ziyara wasu ɗaya daga cikin rumbunan da suke siyan kayan abinci su ɓoye da nufin cewa sai ya yi tsada sannan za a fito da shi a siyar. Ga yadda ta kaya. Shiga cikin wannan channel din domin kallon cikakken wannan video din, sannan ku danna mana subscribe kuma ku yi like.